lafiya kuwa? Lafiyar ce ta kawo ka. Kai baka san neman ka nake ba, me ya haɗin ka da Maryam? A waya zan ma bayanan ko kuma a bakina? Kuma ba za a bada wayan ba, ƙarfi ya ci da ya danne. Yaro kenan. Ka sani ba Kirija ba wajen masan makaho bane. Maryam ta wuce ni kadai. Ƙarya kake yi. Kai baba rike mun wayan nan da nuna wa wannan gayan. Na shi wasa ne. Haka yi ne. Kai baba saurara. Me nufin ka ne kai? Duk abin da kake takama da shi ina takama da shi. Haka kace? Haka kace? Hello baba, Abbati fa ya ta riga nan fa da suke da yake son Maryam fa. Ina nan anan jan. Okay, to shikenan he mun zo kawai. Baba wai aka yi na kana waya ne. Abati ne bai tare wannan gayan na wanda yake son Maryam fa. Yanzu suna faɗa fa.